We want to consider some key areas of emphasis, particularly of what the writer desired that all believers should consider. Inda muka yi karatu akwai waɗansu abubuwa da za mu duba game da shi marubuci da ya rubuta domin mu yi amfani da shi. And because of that, I would like us to keenly listen Don and haka follow the counsel of the Lord. yana son mu yi sauraro ta hanyar da ya dace. The topic of our message today is walking with God. Kan maganar da za mu yi amfani da shi a nan shi ne tafiya tare da Allah. Walking with God. Tafiya tare da Allah. This topic is also embedded in the general topic for this very particular group of people. Having considered the writer has seen something in the life of a believer who professes himself to serve the Lord, but in the other hand, the believer is found doing something contrary to what he professed to be. Wannan kan magana yana ɗaya daga cikin kan maganan da yake cikin wannan littafi na Ibraniyawa wanda shi ya rubuta yana buƙatar mutane ko jama'a su bi wannan dokoki, amma duk da haka ya sami mutane suna aikata waɗansu abubuwa da Allah baya buƙata. And have come back to God. Instead for that, we attribute so many things to those things, claiming that it is our own understanding we can do and undo. Akwai waɗansu hanyoyi da Allah yake magana wanda yake bukata domin jama'a su dawo akan hanya, amma duk da haka ba za su yi lura da wannan ba, suna tunanin da cewa su suna iya yin komi da suka ga dama a cikin rayuwa. The book of Hebrews is written to encourage brothers or people of God who have run to other areas for persecution. Waɗannan takarda da aka rubuta na Ibraniyawa an rubuta domin a karfafa jama'a waɗanda suka gudu daga fuskan Allah ta wurin hanya domin neman taimako. People who were preaching the gospel, and because of that very message they are delivering, people tend to look after their lives. Mutane ne wanda suke wa'azi na kalmar ceto, amma da haka mutane suna kallon rayuwarsu. This is why Apostle Paul, in his writings, he desired to let us know. If you look at the whole chapter of chapter 12, it talks about so many things God would have loved us doing, that if we give our attention to those things, we shall indeed be what God wants us to be. Shi manzo Bulus da ya wallafa wannan littafi yana bukatar ne mutane su ji maganar Allah, yayin da suka yi biyayya za su zama abin da Allah yake son su zama a cikin rayuwa. A popular verse that we always read in this very chapter, particularly from verse 1 to verse 3 of that same chapter 12. A inda muka yi karatun nan na ta aya 1 zuwa 3 inda muka yi karatu. The verse gives us a reminder that having understood that we have so many very great number of witnesses who have come to understand that we are believers, we are people of God, we are people who have proclaimed that Christ is our Savior, that we must be very careful because of how and what we do. Ya lura da cewa har yanzu akwai mutane da dama waɗanda sun ba da shaidar cewa lallai mu almasihu ne, duk da haka yana sake tunasar da cewa ya kamata mu yi lura da irin ayyuka da muke yi. On the race we all embark, we must ensure that we do what God desires. By severely persevering to endure whatever challenge that comes our way. Yana nan da cewa dole ne mu yi haƙuri da abubuwa da yake faruwa da mu a cikin rayuwa. For us to really walk with the Lord, domin mu yi aiki tare da Allah, we must get attention to understanding the warning we are receiving from God for not warning for people who are refusing to walking with the Lord. Dole ne mu yi lura mu yi game da tunani da Allah yake bukata mu yi. Having making all your attempts to live a life of peace. Domin neman rayuwa ta salama a cikin rayuwa. Living a peaceful life with people you stay with, people you live together with, people you walk with, live at peace with them. Domin haka ya kamata mu zauna a cikin salama ta mutane da muke aiki da waɗanda kuma muke rayuwa tare da su. We cannot you are not at peace with him. Ba za ka ce kana bin Allah sannan kuma wanda kake tare da shi ba ka da salama tare da shi ba. We cannot claim to the people of God when we come here. We wear good faces, but after we leave from here,
we begin, our faces look different from what we have presented ourselves this morning. Ba za mu ce muna farantawa Allah rai sannan abubuwa da muke faɗa da baki ba mu aikata su a cikin zukatanmu. The good life we live is expected that we live continuously, whether at home, wherever you find yourself, you must live at this deep. Rayuwa da muka samu kanmu a cikin marubuci nan namu da cewa dole ne mu zauna a cikin salama da yan uwa da muke a cikin su. Christ being the peacemaker, and you who also have professed to be a child of God, you must equally live a life that reflects that very true image of Christ that is in you. Almasihu shi ne ya kawo salama, shi ne kuma mai salama, don haka kai da ka karbi almasihu a matsayin mai ceton ka ana buƙatar kai ma ka zama mai ba da salama ga jama'a da kake tare da su. The reason why this message intends to call our understanding, to call our mind together is on some of those things that are happening. Wanda ya sa ake kira ga jama'a domin su lura ko kuma su saurari wannan magana domin abubuwa da yake faruwa. Looking at what is happening in Nigeria, there's no peace in Nigeria. Dan muka dubi abin da yake faruwa a ƙasa, babu salama a ƙasar da baki ɗaya. All the attempt that man has made, or man has been making, all prove future. Duka ƙoƙarin da ɗan adam yake yi domin salama duk da haka baya aiki. We tried all we could, but all our attempts is failing. None of those attempts that man is making is producing something good to us. Duka abin da muke yi muna kokari mu ga yadda za kawo salama a cikin ƙasa, amma duk da haka babu salama. Like we always say, sometimes when people of God are living on their own, when people of God are living the way they like, God will certainly bring something to bring their attention. That is to pull their attention to what God desires them to understand. Shi yasa wani lokaci idan jama'a suna tafiya ba tare da yardan Allah ba, shi yasa Allah yakan sauko da wani abu domin ya ja hankulan mutane da cewa Allah yana bukatan a yi kaza. I thank God from the lesson we have received this morning that talks about how we can learn to bridle our tongue, and that can only be done when you have the Word of God in you. Ya gode wa Allah domin kwaisuwa da muka samu a cikin sanyi safiya na yana da cewa mu sa takunkumi a bakunan mu, amma ta yadda za mu iya sa takunkumi a bakunan mu sai mun yarda da maganar Allah. Nobody does the will of God when you do not have the Word. Ba ka yi abin da Allah yake bukata idan har ba ka da maganarsa a cikin zuciyarka. It is only when you have the Word of God, then the Word of God urges you or moves you or push you to do what God desires. Sai kana rike da maganar Allah, sannan Allah zai iza ka yi wannan abin da shi yake bukata. But when you become empty before the Lord, a lokacin da kai fanko ne a gabar Allah, you only become a sounding brass. don lokacin ka zama kamar hologon ganga. Wherever you are, you become a noise maker. Yau inda ka tafi ka zama mai surutu. Because you do not carry any valuable thing in you. Domin ba ka rike abu mai ma'ana a cikin zuciyarka ba. And so the enemy uses you for that very particular thing he has in mind for you. Domin haka shi shaitan yana yin wannan aiki domin baka da komai a cikin rayuwarka. I say the issue of coronavirus would have pulled our attention to come back to God. Ya ce da cewa akan yanayin ciwon nan yana nuna mana cewa mu dawo a gaban Allah. The issue of armed banditry is enough for us to come back to God. Duka waɗannan mutane da suke awon gaba da mutane, duka ne an nan da cewa mu dawo gun Allah. Looking at the globe entirely, the whole world is in trouble. Idan muka duba duniya duka gaba ɗaya akwai matsala. There are a lot of signals God has been giving us as regards to how we can come back to Him. Akwai wasu alamomi da Allah yake bayar su domin mu dawo a gare shi. That is why this message is aimed at pulling your attention. That is calling you that it is time for us to begin to walk with the Lord. Shi yasa wannan sako yana nuna mana cewa mu dawo a gaban Allah domin mu yi tafiya tare da shi. Where you have missed out, Inda ka riga ka yi kuskure, means you know that it is supposed to be done, but you have not done it. abin da ya kamata ka yi kuma baka yi shi ba. You do not know what your tomorrow will be. Ba za ka san menene gobe zai kasance ba. So the best way is for you to come back to God and walk with Him. Abin da ya rage maka shine ka dawo gun Allah domin ku yi tafiya tare da shi. For God said, for without holiness, no one will see God. Ya ce idan babu sarki ba babu wanda zai ga ubangijin Allah. The holy life we live is when you live at home. When you live in the home you are a member, you live at peace with those members within the home. Zama da sarki shine ka zama da lafiya da kuma kawo salama ga mutane da kake tare da su. By the time you have become a problem to the community or to the family you are belonging, Idan ka zama mai kawo damuwa ga iyali ko ikkilisiya da kake ciki. then whatever you are asking the Lord, it is only by grace that you may be able to receive even very fragment of what God desires for you. Zai yi wuya ka karbi dukan abubuwa da kake bukata a wurin Allah sai dai ta wurin alherinsa. So
my brothers and sisters, yan uwa a cikin wannan safiya God is calling us. Allah yana kiran mu Learn to live a holy life. mu yi kokari mu koyi zama a cikin tsarki. Having to understand that the grace of God that is upon us, Duk da cewa alherin Allah yana kan mu, the grace that has been sustaining us. alherin nan da yake ciyar da mu. We have heard that so many people who have died as a result of corona. Mun riga mun ji da cewa akwai mutane da dama da suka mutu a game da ciwon nan na corona. So many people have died through many reasons. Wasu sun mutu a ta wasu hanyoyi. Some of the reasons, if you have heard, are enough for you to come back to God and worship. Idan ka ji waɗannan dalili ya zama babban dalili ne da zai sa ka dawo domin ka yi tafiya tare da Allah. It is not an area where you must be built before you walk with the Lord. Ba dole ba ne sai an roƙe ka sannan ka yi tafiya tare da Allah. But rather consider what is happening around you. Amma idan ka dubi abubuwa da suke faruwa a yau, Those things are enough for you to come back. waɗannan abubuwa sun isa ka dawo a garin Allah. In verse 16, it says, Aya ta 16 yana cewa, the sexual immorality or fornicators, ga waɗanda suke aiki na ƙazanta, they stand to lose so many blessings. sun riga sun zama sun rasa waɗansu albarku da The dama. sexual immorality, it is not only an affair between a woman and a man. Wanda suke fuskanci ba wai sai mace da namiji ba. By the time you have any activity with the enemy, whatever you are not aligning, when you are not walking with God, Dan ka samu dangantaka da shi ta wasu hanyoyi, you will stand to be so many blessings God desires for you. za ka ga albarkun Allah suna wucewa. What the Lord has designed for you, you must not miss that great grace. Abin da Allah ke bukatar mu yi bukatar mu shine kada mu rasa waɗannan albarku. We have seen an example of Esau, Mun ga abin da ya faru da shi Isuwa, who happened to be the firstborn of the family. wanda ya zama ɗan fari a cikin iyali. But because he was so careless of the way he lives, Amma domin ya yi rayuwar banza bai kula ba, he did not know what the future would tell of him. bai san da cewa menene gaba za ta bashi ba. Because of the small meal, a little meal, Domin ɗan ƙanƙanin abinci he decided to fulfill the blessings. ya gwammaci ya rasa waɗannan albarku. But not quite long. Ba tare da jimawa ba, What he lost, abin da ya rasa he wept at that very particular day. ya yi kuka domin wannan albarku ya dawo. In the end, A ƙarshe he was not, he has not gotten what he missed. bai samu abin da ya rasa ba. We wouldn't like to be in that very particular problem. Baya su bukata mu zama ɗaya daga cikin waɗannan mutane. Don't be in the shoe of Esau. Kada ka zama a cikin abin da Isuwa ya fuskanta. Consider the valuable thing the Lord has given you. Ka yi tunanin abin da Allah ya baka masu And kyau. walk towards it. Ka yi aiki zuwa gare shi. Doing everything possible to please Him. Ka yi dukkan abin da Allah zai so a rayuwarsa. By this, God will be very happy with Ta you. yin haka Allah zai yi farin ciki da kai. In verse 18, somebody should still read that very verse. Ta 16 wani ya karanta mana. Coming to the mountain where God lives, the mountain where God touches His people. A inda Allah yake bukata jama'a su zo ko tsauni da Allah yake zuwa domin ya taba jama'arsa. When we are reading about this very nation, when we read this very portion, and the illustration or the emphasis is about people who are willing to come to the mountain. Inda muka karanta namu da cewa waɗanda suke a shirye domin su zo a gurin Allah. Nobody comes to the mountain and remain as he was. Babu wanda zai zo wurin da Allah yake ko dutsen da Allah yake ya koma haka nan. Whoever tries to walk with the Lord Idan mai kokarin tafiya tare da Allah, will also have a feeling of what the Lord has exacted in him. dole ne ya samu rayuwa ta abin da Allah ya sa a cikin rayuwarsa. And it is our ability, it is our own, it is from our own desire we will also wish to walking with Him, to doing what God desires of us. Zai zama abin bukata a gare mu yi abin da Allah yake bukata mu yi. Certainly when we walk with the Lord, Babu shakka idan kai tafiya tare da Allah, the Lord will burn every dirty thing that lives in you. Allah zai kona dukkan wani abu mai bakin ciki a cikin The rayuwarka. Lord will refine you and make you more brighter. Ubangijin Allah zai sake tatance ka. The Lord will make you look different from
from the people of the world. Allah zai saka zama daban da cikin jama'an duniya. But when you are unwilling, Amma idan baka yarda ba, when you are willing to walk with the Lord, idan ka yarda kai yaki tare da Allah, the same character you were known, so also you continue to live in that very character. waɗannan hanyoyi da kake ci gaba tare da su zaka gansu suna cikin rayuwarka. The high expectations of God is for us to receive the blessings which He has prepared giving us every day. Nanin Allah nan shine ya ba mu albarkun nan da yake bukata domin ya ba mu. Where darkness will no longer cover you. Inda duhu ba zai iya sake rufe mu ba. Gloom and storm will not also overpower you. Wahaloli da wasu abubuwa ba za su sake samun nasara a cikin rayuwar mu ba. Oftentimes the problem we always pass through is as a result of your response to God. You will not give to God your whole life. Waɗansu wahaloli da muke samu a nan shi ne domin mun ki mu miƙa zukatan mu a wurin Allah. When you truly give yourself to God, Idan ka miƙa zuciyarka ga Allah, then certainly God will come into you and work out the best in you. babu shakka Allah zai zo cikin ka kuma ya yi aikin da yake bukata domin ka ci gaba. And when He works out those best things for you, Idan kuma ya yi aikin wannan masu alheri a cikin rayuwarka, people around you will live to see the witnesses or see what the Lord desires of you. mutane za su zo su ga abin da Allah ya yi a cikin rayuwarka. Can we also read from 2 Corinthians chapter 12 verse 9? Korintiyawa My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Thank you. This Paul is encouraging the Corinthians who had passed through so many challenges. He reminded them that remember that the challenges you are passing through is not because you have committed an offense, but for you to be proven of who lives in you and what God will do in your life that will make those people who are in the world claiming that they have the power to do what they want to do. God will not prove His power in your own weaknesses. God will lead you higher than what they think about you. Manzo Bulus yana karfafa jama'a cewa wahalu da suke sha ba domin sun yi laifi ba, amma domin a gwada su a san wane ne wani irin Allah ne yake ciki su, shi yasa waɗannan gwaje-gwaje sukan zo domin su gwada jama'ar Allah. The grace of God that is so sufficient to help you, even in your own weaknesses, you will be proven to be stronger than what people of the world have thought about you. Alherin Allah nan da yake cikin mu isasshe shi zai baka karfin gwiwa da zaka nuna wa jama'a da cewa Allah rayayye yana cikin zuciyarka. It is through His grace that despite all the wrongs that we have committed, yet when we come before Him, God accommodates us, God receives us and washes us to be what He wants us to become. Duk da haka ta wurin alherinsa mun zama masu ɗimbin zunubi, amma a duk lokacin da muka dawo a gabansa Allah yakan nuna allantakarsa ta wurin menene, ta wurin wanke mu daga cikin waɗannan ayyuka na datti wanda muka aikata. Paul encouraged his son Timothy from 2 Timothy chapter 2 verse 1, encouraging him that be strong in the Lord because of the grace of God that is upon your life. That what you are struggling, what all the effort you are making pleasing God, God is always by your side and supporting you. Shi manzo Bulus fa ya karfafa shi dan uwan shi Timothy da cewa dukkan waɗannan abubuwa da kake fama da shi domin aikin Allah, kada ka ja baya, babu shakka wani rana Allah zai yi aikin al'ajabi a cikin rayuwarsa. So there is need for us to stay closer to walking with the Lord. Domin haka akwai bukata ta yin tafiya tare da Allah. Last week we were told a story of what was happening in southern Kaduna. Satin da ya wuce an gaya masa abin da yake faruwa a can Kaduna. People who will not want peace to reign. Waɗanda ba su buƙatar salamar Allah ta kasance a cikin duniya. They went to some villages and massacred people mercilessly. Sun tafi cikin wasu ƙauyuka suka kakkashe jama'ar Allah. The brutal killing that was done at that very place was very, very, very bad looking. Mutane da aka kisan gilla a wannan rana sun wuce gaban misali. But what they were saying is that all the killing they have done is as a result of promoting their own religion. Duk abin da suke magana kai shine waɗannan abubuwa da suke aikatawa domin faɗaɗa wannan addini. This is why sometimes when we are saying something of that nature, A wani lokaci da ina magana irin waɗannan abubuwa, it is with the aim that when you are hearing such stories, you begin to ask yourself, what will my tomorrow be? shi yasa idan ana irin waɗannan maganganu sai ka tambayi kanka yaya gobe na za ta kasance,
If I happen to be in that kind of similar problem, idan na samu kaina a cikin wannan damuwa, what will I be before the Lord? me zai zama a gare ni a gaban Ubangiji? What will my reward be? Wani irin lada zan samu? Will I be rejected? Za a kini ne? My brothers, it is time for us to remember and do what is required. Ya kamata mu tunani mu yi abin da ake bukata mu yi. Your Christianity should not be something that people, your Christianity where people will only see the good of you, but inside you are still not pleased. Kada ku dauki addinin Kiristanci da cewa a waje a ga kyanmu amma a ciki akwai datti. Christianity should not be just an outward appearance of our life. Addinin Kiristanci bai zama na sa kaya mutane su ga kyau a waje ba. But we must learn to have the Lord in the heart. Amma ya kamata mu yi koyo mu sa Allah a cikin zukatanmu. We should allow people to know that indeed the God we worship is more powerful than the world, than the God of the world. Yi kokarin sanar ma mutanen duniya da cewa Allah ya fi duka kowane mutum a cikin duniya. I once again want to reiterate by saying that live at peace with the person you are living close to him. Har yanzu zai sake jaddada mana da cewa ya kamata mu yi zamar salama da dukkan jama'a da muka samu kanmu a cikin su. Because we are all called to be peacemakers. Domin an kira mu zama masu ba da salama ga duniya. When you stand to be causing trouble, then you are not a child of God. Dan ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo damuwoyi to ya nuna kai ba dan Allah bane. You stand to be a pretender, you are not a child of God. Ka zama kana koyewa macijin sare ka doke. I say, all those issues that are happening are reasons for you to remember that God is actually expecting something better from you. Yana sake gaya mana da cewa dukkan waɗannan abubuwa da suke faruwa a duniya ya ishe mu yi tunani domin mu dawo a wurin Ubangiji. Some people have mortgaged their right with some other worldly things, claiming those things to be better for them, forgetting about God. Waɗansu sun riga sun nakasa rayuwarsu da cewa dukkan abubuwan da suke masu alheri ne ba tare da tunanin cewa sun riga sun kashe gobensu ba. They will wish to change that good thing they have in their hand. Za su yi kuka su ce kai da wancan abun zai dawo. Wishing to fulfill the blessings God has embedded in them. Za su rasa wani albarku da Allah ya shirya. Just for them to get some worldly things. Domin su samu abubuwa na duniya. I pray that while we live, yana addu'a kamar yadda muke ci gaba da rayuwa. and you desire to have the word of God, there will always be a guide, there will always be a teacher to teaching you what you must be doing every day. Kai kokarin samun ma zuciyarka maganar Allah domin ya jagoranci rayuwarka a lokacin da muke rayuwa a cikin wannan duniya. Do not play in walking and studying the word of God. Kada mu yi wasa ta wurin binciken littafi mai sarki. We are living in a perilous time. Muna zama a cikin wahala. We are living in a time where things are happening so bad. Muna cikin rayuwa wanda abubuwa da dama suke faruwa. I say this is a call for us to have the sense of coming back to walking with the Lord. Wannan ne fa ya kamata ya sa mana wani hikima da za mu dawo a gun Allah. For we know God knows the secret things we do in secret. Mu sani da cewa Ubangijin Allah ya san abubuwa da muke yin shakoyi. There's nothing that is hidden before Him. Babu wabin da yake koyi a gaban Allah. You can claim to be a child of God, but inside you have not gotten the word of God. The word of God is no longer controlling you. Za ka iya karɓi jama'a ka ce kai mutumin Allah ne amma maganar Allah baya rayuwa a cikin zuciyarka. The very things that are so glaring that will really show that that person is not being controlled by God is what you profess, what you say, the things you do, what your actions, your character are signboards that people are reading in what you are having. Waɗannan abubuwa da kake yi a rayuwarka fa sun zama wasiƙa ga jama'a da cewa ko kai dan Allah ne ko kai ba dan Allah ba, waɗannan abubuwa za su nuna wa duniya ko jama'a. It is our prayer that even in the place where you live, people will be able to attest that this is a child of God. Fatan mu da bai jama'a nan shine duk inda kake rawa bari mutane su ba da shaida da cewa lalle mutumin almasihu ne Our wannan. children, the moment they walk out, people will point at them and say, these are children of God. Ya'yan mu idan sun fita bare su a ba da shaidar da cewa lalle waɗannan ya'yan Allah ne. But in an area where our children goes out and the report they are bringing is negating our faith, that is a thing of shame. Idan ya'yan mu suka fita aka kawo rahoton cewa abin da suke yi ya bambanta da abin da ake kira mu da shi to akwai alamar tambaya. Live to be an example to somebody. Mu zama da rayuwar da za mu yi misali ga sauran jama'a. By truly walking towards being a peacemaker in wherever you are living. Domin yin tafiya da kuma ba da salama a inda muke rayuwa. Nobody live at peace with God and people that is not rewarding. Babu wanda zai zama a cikin salamar Allah a ce Allah ba zai albarkace shi ba. Whoever strives to walk with the Lord, he always lives to enjoy the
blessing that will never last. Duk The wanda ya- blessing that will never be cut short. duk wanda ya kokari ya zauna tare da maganar Allah a cikin zuciyar shi babu alherin Allah da zai zo ya wuce shi. I pray that we will not be like Esau. Don mu anan shine ba za mu zama kamar shi Isuwa ba. We will not be like Esau who forfeited his birthright. Ba za mu yi kamar shi Isuwa wanda ya rasa albarka na dan fari ba. We shall be people who will protect and encourage that very blessing the Lord has given us. Dole ne mu zama mutane wanda za mu rike waɗannan alherin Allah kam a cikin zukatanmu. While we're journeying, may people see that light in us. Inda muke tafiya bari ubangiji bari jama'a su ga wannan rayuwa a cikin mu. Shall we pray? Blessed Father, we thank you for your word, which we have received from you, encouraging us on how we will walk with you. Lord, indeed, having considered so many signals you have sent us that will help us to know that there are always blessings that we always receive from you when we walk with you. Grant us the heart that we will come back from where we were to walk with you so that our tomorrow will be better. Grant us that grace in Jesus' name. From areas where we have forfeited our blessings, Father, give us a turnaround. Father, give us a turnaround so that we will not entirely miss that very blessing that you have made for us. And as we journey through life, may holiness be seen in us. May we also equally learn to live at peace with one another. And while we live at peace, the blessings you meant to giving us, those blessings will never pass us by. Help us so that we can truly journey with you in Jesus' name. Thank you, Father. We pray this in Christ Jesus our Lord. Amen. Da waɗansu abubuwa da dama da muka yi a wannan sujada, na roƙe ka albarka da ka shirya mana ba zai wuce mu ba a cikin sunan Yesu. Mu roƙe ka muna mika wannan makon da za mu shiga ciki. Allah ka sa wannan mako ya zama mako mai albarka. Ka zama mako na ya zama mako wanda zai canja mana suna mai kyau. Ya zama mako ne wanda za mu karbi abubuwan da ba mu taɓa karba ba. Allah ka fifita mu. Ka taimake mu. Da mu da ƴaƴanmu da mazajenmu da matayen namu. Allah muna mika kanmu a hannunka. Ka zama mai taimakon mu. Ka zama mai ba mu kariya. Ka zama mai kula da mu. Dabarun magabci game da rayuwar mu Allah muna dakatar da su duka a cikin sunan Yesu. Muna roƙonka muna zuwa gonaki wadansu suna farautar rayukan mu. Allah ka ba mu kariya. Allah ka ba mu kariya. Damunan nan ka sa mana albarka. Waɗanda ba su da shi Allah ka musu tanaji. Wanda suna kuka a goye ubangi Allah ka share masu hawaye. Ka bishe mu. Lord, we are so happy because we have come before you, and the fact that we have come with faith that all you have designed to give us. Father, none of us will go empty-handed to his home in Jesus' name. You will bless all of us. You will bless all our labor. As we enter into this week, Lord, it is with high expectation that what we never have thought to be saving, because you have known our future, because you have known what our tomorrow will become. We ask the Lord, may our tomorrow be brighter in Jesus' name. May our tomorrow be brighter in Jesus' name. From all our toils, Father, we will never labor in vain. We shall never labor in vain. And whatever the wicked will plan against your life, the Lord will put them to shame. The Lord will put them to shame. And from this very moment, the Lord will elevate you higher in Jesus' name. From everything your hand touches, the Lord will bless it. From every place where your feet will tread on, the Lord will bless your feet. And every work that you are going to do, the Lord will bless your hand. And whatever thing you touch with your hand, it shall be blessed. And all your intentions, all what you have been asking the Lord will meet your needs. The Lord will meet your needs. You will never come back to sorrow. You will never sorrow in life in Jesus' name. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.